Ga waɗanda ba su ga sun yi subscribing ɗin YouTube channel ɗinmu ba, ku danna subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu a duk so da warwar tamkar zakarin yaƙi da ido na zanje na ganki har na bar wurin aiki. Assalamu alaikum abokina. Amma alaikum assalamu abokina. Ya aka yi na ganka cikin wannan ramin? Wallahi ka san bana nan kwana biyu na yi tafiya. Na yi tafiya shine na dawo dare ya manne na zo na saka motoci a nan sun kai kwara 15 irin motocin da na dangote. To? Shine na ce to ka bana so gari ya waye wani ya riga ni a gurin. Shine na ce to bari in zo in dauko su sai na zontar da sauro ya dauki hingin saura guda ɗaya ta rage muna ta kokowa da shi ya kada na kada shi na ce to in dai bai hiddo su ba za mu je gurin ma'aikata sannan mu karkare.